Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan darasi. Kamar da muka tsaya a darasin da ya gabata mun amfani da wato divider. To yanzu mun sa wayan ƙanƙananan sannan kuma muna so mu yi guda ɗaya domin mu sake samun marabi. Yanzu yanda muke a nan a ƙarƙashin wannan row ɗin muna so mu sa wata doguwar divider. Idan na danna wannan za mu tarar da cewa row ɗin ta fito sannan kuma still tana tambayar mu mai guda ɗaya ne? Mai guda ɗaya muke so, don kuwa muna so mu sa divider doguwa ne a nan. To sai mu ce divider. To sanya divider ke da wuya, za mu tarar da cewa wannan doguwa ce saboda mun zaɓi wato row mai guda ɗaya ne. A wayancan kuma da shike row ɗin da muka sa blobs ɗin ƙanƙanana ne, shi yasa muka tarar da su haka. Sai dai a darasin da ya gabata ba mu nuna yana za mu ƙara wato kaurinta da dai sauransu ba. To yanzu idan muka zo, ko da shike ni ba na cika so yayi kauri har can, amma saboda sha'ani na koyarwa ina so mu yi wani abu. To idan muka zo mu nan ɓangaren wato sizing, za mu tada cewa ga ya faɗin kaurinta. Idan na zo ni nan ina danna number, kaga muna iya gani yana ɗan kauri. Misali yanzu na ƙara za ka ga kaurin yana ƙaruwa. To yanzu misali in na bar shi ɗan haka, sai na zo ni yanayin layin zan iya canzawa, kamar wannan dama solid ne. To ga dotted kamar da muka gani mai ɗigo-ɗigo, sannan akwai kuma mai dash, sannan akwai double, sannan akwai groove da dai sauransu. To kamar na faɗa, Divi tana baka abubuwa da dama da kawai zaɓi kawai zai rage naka. Saboda haka bari in koma dotted, sannan kuma zan so rage kaurin dan idan yayi kauri da yawa ni ba na cika son haka. To ina son yanda yake dan daidai wa daida. Sannan bugu da ƙari za mu iya rage ma wato faɗin nashi, za mu iya rage mu ƙara. To yanzu kamar da yake nan yana nan automatic ne. Yanzu idan na zo na fara ragewa, to za mu tar da cewa ga iyakacin faɗin shi. Sannan bugu da ƙari za mu iya sa shi ya tsaya a center. Idan muka gangaro nan, duk da cewa daga iya nan zuwa nan ne, idan ka ce center zai dawo tsakiya. Idan ka ce nan gefen zai ƙauro, barin kau da wannan kagan gata nan a nan. To amma barin mai da ita yanda take wato faɗin ta mamaye fiskan ita shafin namu. To kowane module da ka gani ko kuma row Divi ta yi ta da wani abin da ake kira animation, yanda abin za ta bullo. Yanzu misali bari in muka gangaro ƙasa nan, animation. To ita wannan Divin za ta fito haka kawai ga tsaune, ko kuma akwai wani ɗayar style da za ta yi ta shigo. Misali idan muka ce muna so ta yi fade, to haka za ta bayyana. Idan na ce slide, ka gane ta shigo. Idan na ce ta yi tsalle, haka za ta shigo. Sannan na ce zoom, daga tsakiya za ta shigo sai ta baje. To a nan ɗin ma misali in ka ce wato slide kenan, za ka zaɓa daga ina kake so ta bullo. Idan ka ce daga center, to dama tun can daga center ne. Idan ka ce daga dama, za ta fito daga hannun dama zuwa hagu misali, ka gani. Sannan idan muka ce daga hagu zuwa dama, to style ɗin ya rage naka. Sannan kuma akwai animation, yaushe kake so ta bullo. Da zaran an zo daidai wajenta ne za ta bullo, ko kuma za ka sa ta ɗan jima. Yanzu misali ina so ba a take za ta fito ba, to sai mu saka a haka. Zaɓi ya rage maka, don za ka iya seti yanda kake so. Sannan wannan yanayin ƙarfin shigowan, kana so ya zo a hankali ko kana so kawai yanko kawai a guje. To idan ka ce animation intensity in ka ƙara yanzu haka, to da gudu zai shigo. Sannan kuma muna da animation starting opacity, wato in zai fara zuwa zai zo yara kafin nan ya bayyanu, ko kuma kawai ya zo a nashi yanda kake so. Saboda haka misali in na ƙara haka, na zo nan na ƙara lambar, to zai fara towa a dashe.
ko da shike yana da wuya ka fahimci abin sosai, amma a lissafin da suka yi haka ne ya kamata. Saboda haka haka ne, kada mu manta komai da ka gani za ka iya wato bashi wannan animation ɗin. Saboda haka bari in canza launin dan wannan ya mun duhu da yawa, sai na ce na amince. Kamar da muka sa animation wa ita wato wannan divider mu da ke nan wajen, to kazalika su block ɗin ma da muke iya gani za mu iya sawa. Misali bari mu ce ga wannan, sai mu zo ɓangaren design. Idan mun zo sai mu gangara ƙasa za mu tarar da akwai animation. To idan muka sa slide, kaga yanda ita wannan animation ɗin za ta fito kenan. Idan muka ce za ta fito daga hannun dama, kaga yayi. Sannan za mu iya sa delay ɗin kenan. Misali in wannan ya taho, sai wannan ya taho, sai wannan ya taho. To yanzu bari in ɗauko wannan, bari ce na amince da wannan, sai na zo ne nan, sai na ce design, sai na ce animation, sai na ce slide kenan. To amma ba na so wannan ya taho daga tsakiya, tunda wannan ya taho daga nan ɓangaren, ina so wannan ya sauko daga ƙasa zuwa sama, sai na ce daga ƙasa. To bari in ce daga sama kenan, ya hauro sama. Yawwa. To tunda cewa wannan akwai delay, wannan ba delay, wannan kuma bari ɗan sa sai wancan ya zo kafin wannan ya zo. To misali idan bari in saving, za ka tar da cewa wannan zai fara towa kafin wannan, sannan shi ma wannan zan iya ɗan delay lokacinsa. To bari dai kawai in yi su bai ɗaya. Bari in ce design, sai in gangaro animation, sai na ce slide. To shi kuma wannan zan so fito daga ɓangaren hagu. Yawwa. Sannan kuma delay ɗin bari sa ya fi wannan, saboda shi ne zai zo na uku. Sai na ce gashi nan. To idan na yi saving, zan fita daga ma'ana shafin. Bari in ce exit builder, mu ga yanda dukansu za su fito. To yanzu gashi nan yana nan, ba za su fara aiki ba sai ka zo inda suke. Ina gangarowa, wannan zai fara zuwa kafin wannan, kafin wannan. To kaga haka ake wato sanya animation a Divi. Mun sanya ta a divider, sannan kuma mun sanya a ma'ana block. To hatta ko me ka gani za ka iya sanya wannan animation ɗin. Idan na koma nan ɓangaren, bari in kunna ita visual builder ɗinmu. To su wannan rubutun ma gabaki ɗayansu, ka san wannan duk suna ƙarƙashin shi wato row ɗin kenan. To na iya zuwa nan wannan row ɗin, shi ma na zo design. In ka gangaro ƙasa za ka tarar da akwai animation ɗin. To yanzu wannan ne ina so ta yi fade ne, kaman yawwa, sai ta yi irin fitowa haka. To shi ma zan iya sa ya yanayin jimawan, bari in kawo shi haka, inda zai fito a hankali kamar ya kifta ido. In na zo ne nan kawai sai da in ce save. To ya kammala, sai mu ce exit visual builder. To za mu ga yadda zai fito mana. Yawwa. To kaga ana amfani da animation domin a ɗan daɗa ƙawata yanayin yadda kake bayyana ita manhajanka. Ina fatan kana jin daɗin wannan darasin, don a kowace darasi wato sabuwar ilimi ne, kuma kamar da na faɗa bata da wahala ko kaɗan. Duk abin da baka gane ba abu ne wanda za ka iya sake maimaita wato bidiyon. Shi yasa kowane darasi ma muna so ma kawai ka koyi darasi ɗaya kowane rana, kafin a ce wata ko ƙasa da wata guda ka kammala. A kasance tare da mu a wani darasin. Na gode.